Abubakar, waya labarin wannan hatin nan da aka yi shekaran jiya. Oke, baba ka bari kawai, ai kai kayi misin wallahi. Sai ai ta kiran wayan, ka ta ɗagawa. Sai kai mai uzuri, ka san lokacin me nake ba? To me kake? Ka kira ni wayan baya kusa da ni, daga baya zo nan kwan naka ba. Musti, Ka ji gayan nan fa. ka san me ya bani haushi da gayan nan? Da zai je wurin nan kawai ki tafiya da Aisha. To ai ita matsalan ta gata nan disappointing. Sai dai ta kowa sai ka ba mai laifi. A to ai kun yi laifin ne ai. To kai ba a jebo ba za ta ma disappointed dole ta ja ma class ai. To kuma jan class din ai yawa. Gani ni kai na zan yi misin naga kuma in na misin din abin nan kai na tafi kawai. Baba ka ce ta fashi. Kai ai ta fashi abokina ina ga abin nan fa da kaje an ci kai a gurin Allah baba. Allah. Ai na ga ma kai ai kaga bidiyon abin da aka yi a gurin. Na gani. Kai ai komai ai ni ina ga Ya baka wani labarin me ya faru a gurin? to ai shi na Kira kake ta fashe shi da ya ga bidiyo Ka ga bidiyon baba. Ni na gani gaskiya. Yayi Amma mai. normal ne, ka san gaɗin ma na jin shi ba. kai ka sani ai Yawwa kana ji? me faru Kwanan nan na ga ka wani an ce wata yarinya aibi. Wani sai ka sa hotonta a story. Wace ce ita? Amma ina ganin yarinyar nan ba. kana ce min dai kai ka san wace wannan yarinyar da sai ta min kira 30 a rana Ka taba da kowa ka ta sa a story na ta? oke dariya na baka yadda ba Ka taba ganin ta sa hotonsa a story na ta? oke ina ranar nan da datan ka ya kare da wuri ranar ta sa ai abokina wani hanyar mai nake ji waɗannan sun dame mu ba wallahi wani gaye ne nan kada ya zo na sai karya yake zuwa musu irin samarin nan ne wanda suke zuwa drain suna zuwa karya kawai baki ji su bane Ina jin su ya zo yana ta faman yi wa mutane ƙarya kawai sai ya burge mutane. ne da mu ni ba fa ina sai wannan ka san na tsani ƙarya wallahi ke dai kin fi kowa sani in dai harka ta ƙarya ce gaba ɗaya zan ji na yi hitin ɗin Gaskiya ne. Wai kira 30 take magayan nan. Wannan ke kin san yarinyar ne? baka yadda ba Yarinyar fa classic girl ce fa. Ke samarin ta fa daga irin su yaran Dangote, su yaran Atiku Abubakar su ne fa yaran indimi ba yaran yan gwata ba Shekaran jiya Alinu ya mata jiya kwata-kwata ta buɗe amma bata bashi na bulai ba. adan ne zan gode wata giyan ko a musu bireta ka sa kan lokacin shi Duk ku dakata ku ji ma babban bala labarin da baku taɓa sani ba ai ita mata ma ba kowa take kula ba ballantana da kula maza. Allah. Ka san yarinyar nan kuwa? Ba kula mata ba gaskiya ba Wai ya ku san kai ya ji tsaya bai ji ba. abokina kai ka san waye Abison kai ka sani Kwarai kuwa mu muka fi kai ka sani da mata suke kroshin Bara in jima in baka wani labari. Edison. eh Idan ka ce min a wurin 'yan matan nan masu sai da awara su dankali to normal ne wannan episode to ai na kan ga masu awarani da nake GRA me zai kai ni in haɗu da masu awara kuma dan Allah turo a nuna a ga hoton yarinyar nan Baba. kana da hoton ta waya ko ina da hotonta turo Har kiran da take mishi ma ya nuna. Har kiran da take maka ka ga nuna. ina zuwa ga hoton wait ga hoton nan wannan ba ita bace gata ba ita kake nufi ba Wallahi zaki nuna mata ba shine wannan ba nuna kin ga fa ba ita ce wannan ba kin ga fa yarinyan fa ita ce wannan Kwarai. okoro ba wannan ba kake nufi ita ce wannan yarinyan yarinyar nan sai ta min kira ba ta min kira a rana ba ta min 20 in baka yadda baka shirya zan kai ka gidansu Iska na gani kaman wasa a yau din nan babu uban da ya rena ma hankali irin gadin nan. Yarinyar nan wai ka san ma me ko? Wata hudu kenan da na yi follow ɗinta wallahi har yau ba ta yi follow back ɗina. okoro ka san me yasa gayan nan bana jin shi outin saboda irin wannan irin wannan Ai kowa ya sani da faɗin gaske ko ba haka ba aboki? me maganan ƙarya a nan gurin abin da ka gani a zahiri Baba yanzu ina ne gidansu? A ina ne gidansu? yarinya ba fa nisa daga gidanmu zuwa gidansu daga lami da kiristan ne fa zuwa shimta Na ji daɗin wannan abu. ku dakata wacce ba yarinyar bace take tawowa su biyu ga ta can. a Wacce mai shadda din martikalo din ina zuwa me martikalo din can ba ita bace yarinyar gashi nan tana tawowa. wallahi no ka gane ka gane inda da ita ce no Dama ka gana dade ina so mi magana da ita saboda ina so in zama friend ɗinta sosai. Allah ni fa ina ganin kamar ba ita ba Ita ce mana gashi nan exactly duk komai da komai abin da ka ko gaya jawo min. mana ita wannan tebur din kawai Tashi mana. Shi ne ai ya kake haka son Edison babban yaro. Edison
Ba ni ne fa wannan fa wanda a Instagram din. Wai wannan ne ban gane ka ba fa. Ake yawan posta hoton ki din na Instagram. Ai ba kai kaɗai bane kake posting din hotuna na. Sun fi ka yawa. Ko baka sani ba. Ba ruwana da wani, kaina na sani. An sa baki mana. Ƙarya ya je musu kawata. Ba maganan ƙarya bane. Kai ka san ma gurin wanda zaka saki kasa da muryan kiki. Kamar ya? Ba na so an tsinsi. Ke da zaki sa. Irin maganan da muke da ke ɗauko. Ki gaya musu ni da ke akwai tare. Ki gaya musu ni da ke akwai tare. Ni da kai. A haka? Inda kake? Ba ki ganni ba? In ganka maka me a haka? Kamar wanda aka koro ka? Kai? To. Mari na fa. Last warning zan maka karka kare min magana. Me haka? Kinga. To ai ga irin ta abin da ta faru da shi. Wallahi me amfani wannan kaso ka ji kunya. No. Wai kai da kace tana sa status ɗinka guda 30. Don aka na tun naga ta yi status da kai da. Ka kira waya da yace kana tuna. So shine ne Kullum ba. Ni ba ina tunanin ba ita bace ba. Mun gani ko? Ba zai daina ba yi. Kai ba haka bane fa. Baba ba ka shawara wannan girman kan naka ka sauke shi baba. Gaskiya. Bakar ya ka dauko gaskiya Allah. Me magana ƙarya? Mutuncin ka zai fi hawa ne ina ga ba. So kan yanzu da kai ƙaryan nan da Allah da mai kake so ne ka siri ba kai. Bara mai wata magana. An ce yarinyar nan baka santa ba ka dage lalle kai ka santa. Na santa ina gaya ma. Ina ganin kamar ba ita bace. Da Allah yanzu ya santa ko? Kana ji ko? Muka ga santa. Wait. Kana ji ko? Irin wannan idan abu ya taso yarinya nan baka santa ba fine baka santa ba mu ba su dafa ma ne ka je ka za mu kai ka san nayi ai shi yasa nake gaya ma saboda na san da muke da kai shi yasa ai na gaya ma na santa ba ita bace ba wannan ina tunani ina gaya ma okay akwai dan mai kama da ita su kuma jimoki na zo dan adam ba mutum uku ne masu kama da shi ba ashe ma baka ma har yau santa ba irin ka kaga gaskiya ma ta fito kenan kai dai kare na yarinyar nan in ka santa tun daga nan kana ji ko ga gani wallahi da wajen wannan ka zaka kace Wallahi kam. wallahi wuci ga ni haka daga da dije na okay ba ka daina cin kaza haka ka ba mu labari ya ka santa ya dai gaskiya guys ban san yarinyar nan ba amma ba ta fani wallahi ba ka dan ba duk guys wannan ko da Kowa yana kan amma yanzu kaga kuma ba mu kadai bane ba ma sai tunda ka ga rage zafi ka zan dan karo mana ta ko ba ke mun ta Allah gayi sai a daina karya ko. ni ne ko Allah ina gon ya ma gaskiya wai na gon gaskiya suka da ba mu ƙara zuwa wannan trend din ba Allah saboda kaji kun ya Allah ba mu gore Allah ku ne ga ina an zake ku